taɓa mutuncin wani musulmi. Mun karanta wannan aya ta cikin suratul hujurat da Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkule waɗansu ababa uku ya ja kunnen waɗanda suka yi imani a kansu. Abu na farko, ijtanibu kafiran min az-zann. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato wa mutane. Kaga ɗan uwanka ka zaci mummunan abu a kansa abu kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza. Allah ya ce ijtanibu kafiran min az-zanni, ku nisanci da yawa na daga cikin zace-zace. Allah ya ce inna ba'd az-zanni ismun, sashin waɗannan munanan zato da kuke ma bayin Allah, Allah ya ce sabon Allah ne, halaka ce akan ku. Allah sai ya ce wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin sirrin mutane domin ku gano laifuffukansu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan, kar sashin ku ya dinga gibar sashi. Wannan ya zauna yana juyawa a fara gulmansa, wannan yana zaba yana wucewa a fara gibarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalba, ya ku waɗanda suka yi imani a baki amma imanin bai shiga zuciyarsu ba. La taktabul muslimin, annabi ya ce kar ku yi gibar musulmai, ma'ana ku daina gulman musulmai, kar ku dinga gulman yan uwanku musulmai. Wala tattabi auratihim, kar ku dinga bin diddiginsu kuna so ku gano laifuffukansu. Wannan al'amari na gulma kar ka ɗauka wai a tasha ne kaɗai da cikin mata abin ya taƙaita. Yanzu da yawa har majalisan ilimi za ka samu ana gibar waɗansu ɗaliban ilimi, wajen karatu ake koyarwa, amma sai ka samu in an zauna na da wahala a tashi ba a ɗauko ko wani malami ko wani ɗalibin ilimi an yi gibarsa ko wani mutum wadda baya alaƙa da su. Jama'a mun fahimta? Da yawa ɗaliban ilimi sun fada cikin al'amarin gulma, da yawa ɗaliban ilimi sun fada cikin al'amarin giba. Kaga waje karatu ake karantaswa amma ana gulma a wannan wajen. Wani majalisin alƙur'ani ake karantaswa amma ana gulma a wannan wajen. Wajibi ne dukkan musulmi ya yi aiki da alkur'ani da sunna, abin da ya karanta ya yi aiki da shi. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a lokacin da aka yi isra'i da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ra'aitu lailata usriya bi, annabi ya ce na gani a daren da aka yi isra'i da ni rijalan tuqradu shifahahum bi maqarid min nar. Annabi ya ce mun wuce waɗansu mutane, na ga waɗansu mutane ana yanka labban bakinsu da zarto na wuta. Ra'aitu lailata usriya bi, annabi ya ce a daren da aka yi isra'i da ni na ga rijalan waɗansu mutane tuqradu shifahuhum, ana daddatsa labban bakinsu bi maqarid min nar da wani zarto na wuta. Fa qultu man haula ya jibril, nace wa jibril waɗannan kuma su wane ne? Kana yace haula qutaba'u min ummatika, yace waɗansu masu huɗuba ne na al'ummarka, masu gabatar da laccoci, masu gabatar da wa'azuzzuka, masu gabatar da darussa. Ya amuruna nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitab. Allah ce suna umurtan mutane da alkhairi, suna wa'azi wa mutane a gyara, suna wa'azi wa mutane a yi ayyukan alkhairi, wa yansawna anfusahum, amma su suna mantawa da kansu. Yana wa'azin amma shi baya aiki da wa'azin. Yana umurni da alkhairi amma shi baya aikata alkhairi. Yana hana sharri amma shi bai bar sharrin ba.
haula'i kutaba'u min ummati, yace waɗansu masu laccoci ne, masu hudubobi ne, masu gabatar da wa'azuzzuka ne daga cikin al'ummarka. Ya amuruna nasa bilbirri, suna umarni da alkhairi, wa yansawna anfusahum, su kuma su manta da kansu, wa hum yatluna alkitab, kuma suna karanta littafin Allah. Afala ya'qilun, ba za su yi hankalta ba. Kasan shi Allah ba wai ka ɓata ma'ana ba, ka yi fatawa ta son zuciya, ko ka yi wa'azi na son zuciya, ko ka ƙi gaskiya, ko ka karkatar da aya ko hadisi, ko gaskiyan kake faɗa, in ba ka aiki da shi Allah ba zai barka ba. Ba ma wai ka juya ba, ba ka karkata abin ba, ba ka nemi wani abu da wannan wa'azin ba, a'a kawai ba ka aiki da shi Allah ba zai barka ba. Kaga wannan ƙalubale ne ga malamai da ɗaliban ilimi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari yace yuja'u bir rajuli yawm al-qiyamah fayulqa fi an-nar. Za a zo da wani mutum a ranar alkiyama a jefa shi a wuta, fatandaliku bihi aqtabuhu, idan yadda ku a wutan kayan cikinsa sai ya fashe, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru biraha, sai ya yi ta kewaye kayan cikin, ya mai turki ba zai iya ya ja kayan cikin ba, sai ya yi ta kewaye kayan cikin. Annabi ya ce yadda jaki ke juya injin mazar kwaila. fayyajtami'u ahlun nari alaihi, sai 'yan wuta su yi cincirindo a kansa su kewaye shi, gashi ma a wuta. fayyakolu da ya fulani ma sha'anu, za su ce wane me ya faru haka? alaisa kunta ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, kai kan ba a duniya kana umurtan mu da alkhairi, kana hana mu munanan ayyuka ba kai kake mana wa'azi ba? alasta kunta ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, ba kai kake mana wa'azi mu aikata kaza yana da kyau, mu bar kaza bayi da kyau ba? qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi wa anhaakum 'anil munkari wa atihi. yace gaskiya ne, duk abinda nake umurtan ku da shi na alkhairi ni ba na yi, abinda nake hana ku na munanan ayyuka ni kuma ina zuwa na yi. Kaga wa'azi ai bai yi ba. To wannan ba ma wadda ya sai da ayoyin Allah don duniya ba wadda ya karkatar ba. Ai kun ga a hadisin, in wuta ma sun ce yana musu umarni da alkhairi, yana hana su munanan ayyuka. To ai kaga abinda dama ake so kenan ai. To amma mai jefa shi a matsala baya aiki da abinda yake faɗa. Malaika Jibril ya ce ma annabi, waɗansu masu gabatar da kutubobi ne a cikin al'ummarka, suna umurtan mutane da alkhairi, suna hana mutane munanan ayyuka, amma su suna mantawa da kansu, su ba su aiki da abin da suke faɗa. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu wajen aiki da abin da muke karantawa muke ambatawa. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 2. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce, Bismillahirrahmanirrahim. Wa atayna Musa al-kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. الله يتشي وآتينا موسى الكتاب حقيقة من بام النبي موسى عليه الصلاة والسلام للتافي، وأن للتافي شيني التوراة. وجعلناه هدى لبني إسرائيل. الله يتشي سيمك سنيا وأن للتافي التوراة يزم الشريعة قبل إسرائيل. Kaga ashe littafin attaura an keɓanci banu Isra'il da wannan littafin, amma alƙur'ani ga dukkan talikai ne baki ɗaya.
tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi albarkatun Allah da alkhairansa sun yawaita ta ko ta ina. Allazi nazzala al-furqana ala abdihi wadda ya sassaukar da wannan al-furqan shine al-qur'ani mabawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li yakuna lil alamin nadhira don ya zama mai gargadi ga talikai baki ɗayan su. Allah yace wa atayna Musa al-kitaba mun ba ma annabi Musa littafin at-taura waja'alnahu hudan li bani Isra'il mun sanya wannan littafi ya zama shiriya ga banu Isra'ila. Jama'a mun fahimta? Littafin at-taura shine littafin da Allah ya ba ma annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah sai ya cika littafin da haske da shiriya. Ina jin a suratul sajda ne yake cewa ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل. الله يقول ولقد آتينا موسى الكتاب حقيقة من بام النبي موسى عليه الصلاة والسلام للتافي شيني التوراة. الله يقول فلا تكن في مرية من لقائه. kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ka zam cikin kokonto na haduwa da annabi Musa. Sun haɗu ko ba su haɗu ba? Allah ya ce dama kar kai kokonto da ku haɗu. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Allah ce sai muka sanya wannan littafi ya zama shiriya ga banu Isra'il. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. نزل عليك الكتاب. Allah ya ce mun sassaukar da littafi gare ka shine alqur'ani musaddiqan lima bayna yadayhi yana gaskata dukkan abinda ya gabace shi. Duk wani littafin da ya zo kafin alqur'ani ya gaskata wannan littafin. Duk wani manzon da ya zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alqur'ani ya gaskata shi. Min qablu hudan lin-nasi wa anzala taurata wal injil. Allah ce sai muka saukar da at-taura sai muka saukar da injila. Allah sai ce min qablu hudan lin-nasi kafin alqur'ani at-taura da injila shiriya ne ga mutane. Su ne suke shiryas da mutane. Ko ba a canza at-taura ba ko ba a jirkita linjila ba yanzu dole ka ajiye at-taura da linjila ka bi alqur'ani. Annabi ce yau inda Allah zai tada annabi Musa ba yi da option. Annabi ce sai dai ya bi ne, amma ba zai ce bari ya dauki at-taura ya aiki da ita ba. Ka san har yanzu akwai masu daukan wani littafi wai zabura su je a koya musu. To in ma ta tabbata zaburan ne yanzu da alkur'ani ake aiki. Allah ya ce min qablu hudan linnasi kafin zuwan alkur'ani at-taura da linjila shari'a ne ga mutane wa anzala al-furqan. Allah ya ce yanzu an saukar da al-furqan shine alkur'ani. inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله
وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. الله يتي إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. الله يتي من سوكر للتافين التوراة. الله يتي تكين التوراة akwai shiriya cikin attaura akwai haske in ji Allah. Idan da waɗanda aka ba su littafi sun yi aiki da attaura da linjila yadda Allah ya shar'anta musu ya rubuta musu walau annahum aqamu at-taurata wal injila إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. الله يتي ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل idan da sun tsayi da attaura da linjila ma'ana da sun yi aiki da attaura da linjila yadda Allah ya ɗora musu wa ma unzila ilaihim min rabbihim da sun yi aiki da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu na alkur'ani da sunna Allah ya ce da aka min fawqihim wa min tahti arjulihim Allah ya ce da sun ci arzikin Allah sama da ƙasan kafansu. Dama rikicin ba akala bane to Allah ya ce la akalu mutane da yawa suna ganin in sun bi Allah kamar ba za su wadata. Allah ya ce walau annakum aqamut tawrata wal injil inda sun bi at-taura da linjila sau da kafa wama unzila ilaihim min rabbihim da abinda aka saukar musu daga ubangijinsu la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim da sun ci arzikin Allah ta sama. Allah ce da sun ci arziki ta ƙasan kafansu. Jama'a mun fahimta? Bin Allah bai sa tsiya sai dai sa arziki. Bin Allah bai mai da ɗan adam ba. Wata rana kafirin Makka suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka yi mishi tambayoyi akan musulunci. Ya musu bayani. Abun ya kama ransu. To amma da yake faɗan naƙin gaskiya ne to dole a nemo dalilin da sai an yi faɗa. Wakadu suka ce inna tabi'il huda ma'aka min ardina awalam numakkin lahu haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا سكتي ومنزل الله صلى الله عليه وآله وسلم إن نتبع الهدى معك إذا مك بشريعة تاردك wannan addini da ka zo da shi idan muka yi imani idan muka gaskata idan muka bi ka in nattabi'il huda ma'aka nutaqattaf min ardina za a cincisge mu a cikin kasar mu za a cincisge mu a cikin Makka za mu rasa gonakin mu za mu rasa shagunan mu za mu rasa walwalar mu za mu rasa hanyoyin arzikin mu. Kun ji abin da suka gaya mishi? Wakadu suka ce in nattabi'il huda ma'aka in muka bi shari'a tare da kai wannan addini da ka zo da shi idan muka karba muka miƙa wuya muka bi ka nutaqattaf min ardina za a ciccisge mu a cikin garin Makka za mu rasa galifu za mu rasa gonakinmu za mu rasa harkokin rayuwarmu. Allah sai ya ce a walam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce ashe ba mu ba su dama suka zauna suka rayu a cikin harami amintacce ba. Jama'a mun fahimta? Garinsu da suke zaune ba a taɓa yakan garin ba
duk abin da ke kewaye da makka ba inda ba a kai mata hari an murkusa ta ba, amma ba a taɓa shiga makka ba. Allah sai ce bari in tunasar da ku, a walam numakkin lakum haraman amina, shin ban ba ku dama kuka zauna a harami amintacce ba, kuna cikin aminci. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan makkan kuma ba kwa noma, amma duk abin da aka noma a duniya zan jawo abin sai an kawo muku garin. Abu ne a garin ku ake nomawa, in ka je can sai ka samu yafi na garin kun yawa. A walam numakkin lakum haraman amina, Allah ya ce yanzu ban mallaka musu harami amintacce ba, ga su a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya a makka. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, sannan ana jawo dukkan 'ya'yan itatuwa ko ina aka noma su a duniya a kawo su makka, rizqan min ladunna, arziki daga wajen mu. Jama'a kun fahimta? Ma'ana kuna shirka ma, kuna bautan gunki ma, ba ku yi imani ba na tsare ku a makka, na tsare jininku, ba kwa noma, kuna shirka, kuna kafirci, nake sa a jawo abinci daga ko'ina a kawo muku har inda kuke. Yau kuma ku ce in kun yi imani da ku shiga halin kakari kai. Jama'a kun fahimta? Da yawan mutanenmu suna da wannan tunanin. In kaga mutum na da wannan tunanin, to bai fahimci waye ma Allah ba. Baka bi Allah ba ma ya rufa maka asiri, yanzu kuma da ka bi Allah ka ce wai za ka tozarta, baka san waye Allah. Yalla bai kana karban cin hanci da rashawa ma ya rufa maka asiri, yanzu ka ce za ka daina, wai ka ce asirin ka zai tonu, wai yanzu ne za ka galabaita. Za ka bi Allah ka ji kuma wai yanzu ne za ka shiga halin kakani ka yi. Allah ne baka san shi. Allah ne baka san shi. Rayuwarka da ƙazanta a cikin ta ma yake kula da kai, yanzu kuma za ka tsarkake rayuwar ka ce wai yanzu za ka tozarta. Wani yana ganin albashinsa ba zai iya rike mishi bukatunsa ba, to yana ganin irin wa'annan gefe-gefe da yake karɓa na haramun ɗin in ba din su ba, a'a ai su ɗin ne ma suka sa kake cikin wahala. Su ɗin ne ma matsalar ka, wallahi su ɗin ne ma matsalar ka. Allah ya ce ai kuna zaune a Makka, ba ku yi imani ba ba, na tsare muku rayukanku, ba noma kuke yi ba, na jawo abinci daga ko'ina, kun wadata, ba ku da matsalar yunwa. Allah ya ce kuma yau za ku bi ni kuma ku ce in kun yi tauhidi yanzu ne za ku shiga matsala. Jama'a mun fahimta? Ai maganin wayo Allah shine bin Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, mun ba ma annabi Musa alaihi salatu wassalam littafi, wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il, mun sanya wannan littafi ya zama shiriya ga banu Isra'ila. Allah tattakidu min duni wakila, Allah ce kar ku sake ku riki wani abin dogaro kuma bayana. Kun ji abin da Allah ya gaya mana? Allah tattakidu min duni wakila, Allah ya ce kar ku kuskura ku rike wani abin dogaro koma bayana. In za ka dogara ka dogara ga Allah. Daga ran da baka samu wannan gatan ba, to ba za ka rabu da wahala ba. Dogaro ga Allah jari. Dogaro ga Allah jari. Sai ka ji Allah yana cewa kafa billahi wakila, Allah ya isa abin dogaro. Ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka yarda Allah shi ne abin dogaronka. Duk wadda za ka dogara da shi, wallahi shi ma bai dogara da kansa ba.
idan ka dogara da Allah za ka samu sauƙi a rayuwa, idan ka dogara ga Allah za ka samu mafita a rayuwa, idan ka dogara ga Allah za ka isa ga tudun mun tsira, in ka dogara ga wani Allah za ka sha wuya. Ka dogara ga Allah. Rabbul mashriqi wal magharibi la ilaha illa huwa fattakifhu wakila. Allah ya ce Rabbul mashriqi wal magharibi shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafadar rana. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Yace fattakifhu wakila, ka rike shi abin dogaranka. Daga ran da ka yadda Allah ya zama abin dogaranka, wallahi ka fita a wani kurkuku wadda ba kurkukun da da a sa ka da ya kai shi kunci. Ka yantu dubbayi wallahi ba abin dogaro a cikinsu, ba wadda ya kai, ba wadda rikansa ya kai ka dogara da shi. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الله يتي وتوكل على الحي الذي لا يموت، كدوغرا غرايين نن da baya mutuwa wa kenan Allah. Duk wadda ba Allah bane wallahi ba abin dogaro ba lifi kai riko da sabubbanka, amma zuciyarka tana dogare da ubangijinka, zuciyarka ta dogara da Allah, ba karamin yanci za ka yanto. Allah ya ba da misalsalu a cikin alkur'ani. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allah madaukakin sarki yace fa bima rahmatin min Allah linta lahum, tsabar rahamar Allah ce yasa ka zama kana sassauta ma al'ummarka. Jin kai ne na Allah, da Allah ya tashi aiko manzon sai ya aiko wadda ya fi kowa tausayi a cikin al'umma. Allah ya ce wannan jin kai ne na Allah. fabima rahmatin min Allah, tsabar rahama ce ta Allah, linta lahum, sai ka zam kana tausasa ma al'ummarka. Walau kunta fazzan, inda ka zam mai kaushin mu'amala. Alfazzu shine mai irin bakakin maganganun, cewa wannan jaki, daƙiƙi, wawa, banza, fazzu kenan. walau kunta fazzan, inda ka zam mai mummunar mu'amala, ghalizal qalbi, mai bushashiyar zuciya, lam fazzu min haulika, Allah ce da sahabbanka sun watsi sun barka. Shi yasa majalisi ko akwai qur'ani da hadisi, in ba kyakkyawar mu'amala jama'a ba da su zauna. Ai ba majalisin da ya kai majalisin annabi alqur'ani da sunna, amma Allah ya ce ma annabi, inda kana da mummunar mu'amala da bushashiyar zuciya da sun watsi. Ina majalisin akwai ƙur'ani kuma majalisin akwai hadisin, amma ya ce inda kana da bushashiyar zuciya da sun watsi. Ashe dole ne ya zama wadda yake karantaswa da da'awa yana da mu'amala da kyau. walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda kana da mummunar mu'amala da kaushin zuciya, lam fazzu min haulika, da sun watsi daga jikinka. Allah sai ya ce fa'fu anhum, ka dinga musu afwa, wastaghfir lahum,
ka dinga nema musu gafaran Allah wa shawirkum fil amri kuma ka dinga neman shawararsu cikin al'amuran. Fa'iza azamta Allah ya ce amma in ka himmatu za ka yi wani abu fatawakkal alallah kar ka dogara a kansu Allah ce ka dogara ga Allah. Kar kuma don suna tare da kai ka ce a kansu za ka dogara. Allah ce fa'iza azamta kana himmantuwa ka yi niyya za ka fuskanci wani abu Allah ce fatawakkal alallahi ka dogara ga Allah karka ce kuma akan sahabban za ka dogara. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin Allah yana son masu dogaro ga Allah. Jama'a kun fahimta? Allah sai ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku ba wanda zai galaba akan ku. Ba duk gayyar da aka yi gayya ta kai gayya arma komai naka na hannun Allah ne. Duk yawan gayyar wallahi ba wadda arzikinka yake hannunsa, babu shi. Ba wadda arzikinka yake hannunsa, yana wajen Allah. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku ba wadda ya isa yayi galaba yayi rinjayi akan ku. Wa in yakzulkum, in Allah ya tabar da ku ya fita harkan ku, faman dhal ladhi yansurkum min ba'dihi. Allah ya ce ku gaya mun wa zai taimake ku bayan Allah akwai. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Duk mu'mini Allah ce su dogara ga Allah. Ribar dogaro ga Allah ke. Babu wadda don ya cire hannu a kanka shi kenan kuma ka shiga uku ka lalace. Allah ne in yayi watsi da kai to ka lalace. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku ya ba ku galaba ya ba ku nasara fala ghaliba lakum, ba wanda zai yi nasara a kanku. Wa in yakzulkum, idan kuma ya tabar da ku yayi watsi da ku, faman dhallabi yansurkum min ba'dihi. Allah ce bayan Allah wai zai zo ya taimake ku akwai. To shi Allah shine Allah, shi ke bada nasara, shi ke bada galaba, shi ke daukakarwa, shi ke kaskantarwa. Lokacin da aka yi yakin Uhud, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai sun dawo Madina, sai labari ya iske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa fa kafiran Makka sun sake juyowa za su shigo har Madina. Annabi sai ya umarci sahabbai a fita, ya nuna musu wata mahada, ya ce aje a haɗu abu. Suna wajen sai ga wani mutum ya zo don ya razana su, don ya firgita su. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم. Allah ya ce su ne waɗansu suka zo suka same su suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum. Kafiran Makka sun yi gangami za su hauro kanku, fakshawhum, ku bi a hankali. Ya faɗa ne don ya razana musulmi, ya faɗa ne don ya tsorata musulmi. Tun daga abin da ya faru a Uhudu, to bari ya sake jefa musu tsoro a ransu. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum, yace gaskiya ina ba ku shawara ku watse. Fazadahum imana, wannan labarin sai ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu kuma ya isa abin dogaro. Ya isa ko bai isa ba?
Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, basu koma gida ba sai da wata gagarumar falala ta Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, basu koma gida ba Allah ce sai da waɗansu ni'imomi na Allah da falala. Lam yamsaskum su, ba abin da ya shafe su na cutarwa. Wata ba ridwanallah, saboda sun biyar dan Allah, sun dogara ga Allah. Haka al'amarin yake. Duk wanda ka daga ido Alhaji Aliyu ka kalle shi sai kaga kamar zai iya zama shine arzikinka, ka tsaya ka kalli familinsa da kyau, watakila za ka ga wani wansa ko kaninsa ko dan uwansa talaka. Inda shi yake da ikon azurtawa da ya azurta wancan dan uwansa, shi ma arzikin bashi kawai akai. Shi yasa in kana so ka ga wahalalli a rayuwa, wahalalli shine mai hasara. Shi ma mai kudin ya ga yayi kudi ne kawai. Za ka samu mai kudin garin ku har yanzu akwai abokansa da suka yi kabu-kabu tare da shi, to turanci ya fi su shi zaune kudi. Shi ma ya ga abin kawai na garawa. Sai ka je kasuwa ka samu wani shagonsa a bakin titi, kana sauka daga abin hawa, shagon na kallon titi. Wani sai ka shiga cikin kasuwan, kayi wannan kwanan, kayi wancan kwanan, kayi wancan kwanan kafin ka je shagon, sai ka samu na bakin titin bai fi wancan ciniki ba. Sai ka je ka samu shaguna guda biyu, nan an yi layi ana jira, wannan sai an sallame shi kafin a bama wannan. Ga irin shagon a gefe, abinda ke cikin wannan shagon akwai anan amma babu kowa abu. Wa yake kawo customers? Karka dinga damun kanka. Haka Allah yake, idan ya zaɓa sai ya yi baiwarsa a wajen. Ba da wannan baiwar kuma ba yana nufin wannan ɗin shine zaɓaɓɓe a wajen Allah ba, kawai hikima ce ta Allah. Sai ka ga ba ƙauyen garin ku shine mai kudin gari. Haka ne ko ba haka ne? Wani ana ta kururuta shi alhaji wani, in ka ganci sai ka ko riga bai isa wani kyau. To shi kenan sai ka ce me yasa aka yi shi mai kudi? Na Allah ne, karka dinga daga hankalinka. A cikin ɗakinku, ƙaramin ƙaninku Allah sai ya sa shi ne mai arzikin ɗakin. Zai yi ko zai yi? Zai yi. Idan ya ga dama a ɗakinku, mace a ɗakinku ita ce mai kuɗin ɗakin, yana yiwa ko ba yiwa? To yaushe za ka dinga damun ka wai yaya wane ya zama kaza, yaya wane ya zama kaza? Shi ma bai sanya aka yi zama ba. Idan kasuwa ce ya tashi ya samu yayunsa suna kasuwan, wata gilda yana kasan yayansa ne, yanzu ya rika yi fi karfin yayan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Duk al'amuran suna hannun Allah, ba mai juya su, wallahi in ma Allah. Za ka ga malami ne ya rika, ya cika ya batse a karatu, ga ɗalibai sun fi 100 a gabansa yana karantar da su, sai ka samu galibinsu sun fi 'ya'yansa karatu. Inda da dabara ake yi, akwai wadda zai fi ɗan malami karatu. Sai ka samu ga ɗalibansa da yawa wadda ba sa'an 'ya'yansa ba ne a ilimi, kuma shi yake karantar da su. Ba Allah ke yin abin ba? Haka ne, Allah shi yake daga wadda yake so ya sauke wadda yake so. Wadda ya dagan kuma ba don ya fi kowa Allah ya daga shi ba, hikima ce kawai ta Allah. Wadda kuma ba a daga shi ba don ya yi laifi ma Allah ne ya bar shi hakan ba. Jama'a mun fahimta? Gacin wancan kissar ashabul ukhdud da ya zo a cikin suratul buruj, wani yaro ne yake zuwa wajen wani malami yana ɗaukan karatu. Sanadiyar kissa
shi malamin saboda yadda yake cikin barazana ya ɓuye ne yana karantas da su a sirrance. Shi kuma yaron duk lokacin da zai tafi gun malamin ko duk lokacin da zai dawo in yakan ga abubuwan da suke ɗauke da isna. Sai wata dabba babba sai ta yi atakin hanya. Ƙarshen kisan shi yaron shi ne ya zama sanadiyar musuluntar jama'arsa duka, ba malamin da yake koya mashi karatu ba. Haka Allah gida ba. Sanadiyar kashe wannan dabbar ga malamin shi yake koya mishi. Karka dinga daga hankalinka kana hasadan abubuwa akan bayan Allah. Shi ma wadda ka ganshi da ni'imar, shi ma ya ganshi da ni'imar ne kawai. Ya ganshi da ni'imar ne ba dabarar sa bace. Kai ma ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Duk wadda ka ganshi a cikin ni'ima kai mishi addu'a, kai mishi fatan alkhairi. Kuma idan kai hasadar sai Allah ya fasa, sai dai ya kara. Allah tattakidu min duni wakila. Allah ce kar ku riki wani abin dogaro. Allah ce kuma bayan kar ku riki wani abin dogaro kuma bayan. Dukkan al'amuran suna hannun Allah. Kanat lakum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا. على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. kafirai ne suka yi rigima da manzanninsu da annabawansu, sai suka ce musu ba da mu bi ku ba, kuna so ku raba mu ne da abin da kuka samu iyayenmu a kai. A kalli wannan annabin a ce a ulkiya alaihi zikir min bainina, yanzu wani a ce a tsakaninmu a saukar mishi da wahayi a bar ta motsa. Haka suka gaya ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce to yanzu in ma za a turo annabi a Makka a rasa wadda za a turo sai Muhammadu. وقالوا لولا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. وقالوا سكتي لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أي على رجل عظيم من القريتين. سكتي تميسا إن دا أيكو النبي با أيكو ɗaya daga cikin manyan mutanen Makka ko Ta'if ba. Ga Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi a Ta'if, ga Abu Jahalin a Makka. Wa kanu suka ce laula nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn, me yasa ba a sassaukar da wannan al-Qur'ani ma ɗaya daga cikin mutanen alƙaryun nan guda biyu mai girma ba? Me yasa ba a saukar ma ɗaya daga cikinsu ba? Allah sai ya ce ahum ya kasimuna rahmatar rabbi. Allah ce to rahmar ubangijin masu suke rabawa. Allah in zai ba mu wani mukami kai da ga mishi zai ba. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah ce ni na san inda nake sa manzanci na. Ahum ya kasimuna rahmatar rabbi. Allah ya ce wai rahmar ubangijin masu suke kasawa. Nahnu kasamna bainahum
ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce duk bawan da ka ganshi a bayan ƙasa, Allah ya ce ni ne na karkasa mu bayi hanyar da za su rayu da hanyar abincinsu a bayan ƙasa. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai na daga darajar sashi akan sashi. Liyattaki da ba'aduhum ba'dan sukuriya, don sashi su samu leburori daga sashi. Allah ya ce ni ne na karkasa, wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan, wannan mesin ne, wannan ma mesin ne, amma wannan din ogan waɗannan mesunan ne. To yanzu shi mesin karamin sai kalli ogan sai ce to da me ya fi mu? Ya fi mu iya gini ne ko ya fi mu iya filista ne? Bai fi ku komai ba, haka Allah ya ga dama shi ne ogan ku. To ya da kai za ka ce ka fasa yau kai ne ogan? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da ogan zai yi da kai, amma haka Allah ya ga dama shi ne ogan. Ka hutar da kanka, ka hutar da kanka. Allah ke kasa abin. Kaga ɗan ƙaramin ƙanin ko anguwa yana shigowa da babbar mota. Abokin ƙaninka ne na hudu. To ya da kai kwaci motar da kai. Haka ne, Allah ne ya ɗaukaka darajar sashi akan sashi. Wannan malami ne, wannan malami ne, amma darajar wannan malamin tana sama da wannan malamin. Haka manzannin Allah, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. faddalna ba'dahum ala ba'd. منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل. tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. manzanni Allah ce mun daga sashin darajar sashi akan sashi. wala qad faddalna ba'd an-nabiyyin ala ba'd. su ma annabawa Allah ce mun daga darajar sashi akan sashi. wannan tsari ne na Allah. to waɗancan manzanni da waɗannan mutanen su suka tuhume su, qalat lakum rusulukum inna hanu illa basharun mislukum, suka ce tabbas mu ba kowa bane, mutane ne kamar ku. walakinna Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa da falala ma wadda ya so a cikin bayansa, ya daga darajar wani akan wani. wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah, kuma ba zai yiwu gare mu zo muku da wata mu'jiza ba sai da izinin Allah. wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah mu'mine suke dogara. wa ma lana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana, suka ce me zai hana ba za mu dogara ga Allah ba bayan ya shiryas da mu hanyoyin shari'a duka gashi mun gani. wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu yi haƙuri akan duk cutar da mu da kuka yi. wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, ga Allah dukkan masu dogaro ya kamata su dogara. shi yasa ko wannan da'awa ɗaya daga cikin hanyar da malami zai bi ya yanto shine dogara ga Allah. in bai dogara ga Allah ba zai kai labari ba. jama'a mun fahimta. Allah tattafi domin duni wakila, Allah ce kar ku yadda ku riƙi wani abin dogaro koma bayana. zurriyata man hamalna ma'anuhin, ya ku zurriyar waɗanda muka tseratar a jirgin ruwa tare da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah zai halakar da duniya da ruwan dufana. ba ya umarci annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ɗebi dukkan jinsi na waɗanda suka yi imani, dukkan waɗanda suka yi imani a jirgin ruwan, da kuma dukkan jinsi bibbiyu na sauran dabbobi ya saka a cikin jirgin ruwan ba. da haka aka tseratar da su, suka zo suka ci gaba da hayayyafa, gashi sun sake cika duniya. shine Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'anuhin, ya ku zurriyar waɗanda muka ɗauka muka tseratar da su a jirgin ruwa tare da annabi Nuhu, ku yi godiya ma Allah. innahu kana abdan shakura, kakanku annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya ma Allah. mu ma Allah ya umarce mu yi koyi da kakanmu annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bisa godiya da ya yi ma Allah akan ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su gare shi.
sai mu kwana anan sai kuma gobe Allah ya kai mu sai mu dora fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.